Chairman Mavaria, may have had to end the unit. I'll take him down. Chairman Mavaria, I'll take him down. Chairman Mavaria, I'll take him down. Chairman Mavaria, the one I need to take the make it out like him, Koda, and I'll take him down. Then, Chairman Mavaria, I'll take him down. Chairman Mavaria, Azari, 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 Chairman Mavaria, I'll take him down. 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 Chairman Mavaria, I'll take him down.
kama kana yaro Yeah.
pinnin daidai kuma yara babu babu shagoyin san da dan nan garin ne da yan dadi yake da Allah kowa mai hidimi da Allah ku biya yan kallo kawai alwaye kawai da Allah eh abai kawai ku biya su abai yaran ne ce ai gani hayyan talasa ya hala gabbu ko gongon ikon Allah na ga cewa mai Ibrahim gwari gaba ne da gwari da dan banna kai sanin aiki rage wahala doga shagwala wannan da gongon da sun yi shagon BC shagon BC shagon BC doga shagwala shagon BC doga shagwala shagon BC doga shagwala shagon BC kai kai na ban BC